Nana? Where are you going, Nana? Ba gani bakin ganin sai ba? To ai ni abin da yake bani mamaki. Da aka ce mun wai kin koma gida kin bar rayuwar Bariki. Ki yanzu ya kika gani. Hakan bai fi ba? Biki ganna ƙara kyau ba? Kamala ta fito. Ke kuwa Nana, menene ya karya miki zuciya? Wanda har yasa kika koma gida kika bar wannan rayuwa? Ina son kudinki, ina son fashion dinki. Gaskiya ita ce ta bayyana gare ni. Shi yasa na hakura na koma gaban iyayena. Kuma na gano duk wasu kayan kyale-kyale da kuma kayan kawa duk ribata ne daga shedan. Shi kuma shedan la'anannen Ubangiji ne so yake raba mu da Allah. Ni na fi kowa sanin ciwon ba gaskiya ce ta bayyana a gare ki ba. Dole akwai wani ɓoyayyen al'amari. Ni amma na san cewa nan da wasu 'yan kwanaki dole za ki dawo cikin rayuwar Bariki. Allah ya kiyaye Nana daga yin tuban mazuru. Allah ya tsare ni daga rayuwar ƙasƙanci, rayuwar dabbanci, rayuwar asara. Da a ce na koma rayuwar Bariki, wallahi gwara a ce Ubangiji ya ɗaure ina cikin salama. Kuma ina roƙon Allah kamar ya ce shi yadda ni ya shirya da dukkan 'ya'yan musulmi. Wai ke da tun da da kike zaune a cikin harkan duba ki sani ba sai yanzu? Ko da a ce na sani to shedan ya mantar da ni ya riba ce ni. Kuma yanzu haske ya zo gare ni na daga abin da naga Allah yana yi masu bin shi da gaske. Sima, ina so na gaya miki ita lahira gida guda biyu ne kuma idan mutum ya mutu dole sai ya shiga ɗaya daga cikinsu. Ko dai mutum ya shiga aljanna ko kuma ya shiga wuta. Su 'yan aljanna Allah ya gaya mana halinsu kuma ga yacce su almuttaquna masu jin tsoron Allah masu bin dokokinsa da gaskiya. Ba masu fasadi abin ƙasa ba. Masu kare gabansu daga dukkan wani aikin alfasha da aikin munkari. Duk wani abu da za su ci ko kuma za su sha suna neman sa ne daga halal. Kuma duk inda haramun take suna guje mata. Suna tsarkake Ubangijinsu safe da yammaci kuma suna tsayuwar dare. Kuma su ne masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya koyar da mu. Kuma masu haƙuri a dukkan bala'o'in da Ubangiji ya saukar musu. Wata waso bil haƙƙi, wata waso bil sabr. Idan mutum ya kai wannan makamin da Allah ya kira shi mai gaskiya kuma ya kira shi da mai haƙuri. To shi kenan ya samu yardar Ubangiji. Ita kuma yardar Ubangiji ta fi shiga aljanna na yi. Su ne Hizbullahi ma'ana tawagar Ubangiji. Amma shi kuma shedan kullum cewa yake ku taho ku bi hanyata. Ku yi caca, ku sha giya, ku yi sata, ku yi fashi. Sauya ma'auni, ku yi haƙi. Ina masu kashe mu saboda son duniya? Ina masu satar mutane? Namiji ya nemi mace, mata su nemi shashinsu, maza ma su nemi shashinsu. Ina masu yi wa ƙananun yara fiye wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarso duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofurcin alkali duk saboda son duniya. Isa kuma duniya wacce ba ta da daraja a gurin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da duniya tana da kima kamar kunnen jaki wajen Ubangiji to da mushriki ba ma zai sha ruwa ba. Wannan duniyar wacce za ta kare hatta wannan shiga taki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan masu irinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu mata da za su sanya tufa amma suna yawo tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙanshin aljanna ba za su ji ba ballantana su shige ta.
duk masu irin wannan sufar sune hizbin shedan wato tawagar shedan kuma shedan Allah ya ga mana dan wuta ne ita kuma wuta lahasabat abwab Allah ta'ala ya fana mana wuta tana da kofofi bakwai likulli babin minhum juzumun makasun kowace kofa akwai taron al'ummar da za su shige ta wallahi duk wanda ya take bi ta wajen shedan a ranar alkiyama ba zai tozo lida annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ba lokacin da na dama ta shige ki ba dan sabida komai ba saboda halin mutuwa da yawan mutane idan ya rige musu awa uku ko minti uku su mutu ba sa sani wani ma sakan uku ya rige masa zai mutu amma bai sani ba nani wallahi na ji imani da gaskiya ya shige na hakika na ji wani tsoro da fargaba sun shige ni Ina da hamba ta kama ni naji ina tsoron mutuwa a cikin wannan halin. Ki gaya min dan Allah, me zan yi wanda Allah zai gafarta min? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sayyidina Abubakar cewa, "Ya Abubakar, ba na gaya maka abin da masoyi yake gaya wa masoyin da ba shi da kamarsa ba. Ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera, wa la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfirni min indaka." warhamni innaka anta ghafurur rahim riwa yana cewa ya samu wanda ba zai kuka in zar son kai minta kuma ba ta buya ba Mm-hmm.